Khalifa Arke ne da yan Aminullah. Ga aure yayin tsada duba babu rashin kunya, mu dai fatan mu a soke lefe dan Allah, a soke lefe dan Allah, lefe dan Allah, a soke lefe dan Allah. Babu kuɗi hannayenmu, ɗan mata suka dame mu, lefe sanya maza alsa, wai in faɗa ko in fasa, shi ya kashe wani oganmu. A soke lefe dan Allah, a soke lefe dan Allah. Suminti yayo tsada ne, gidan kwaya ai shirme ne, kana cikin rafa a tashe ka, wannan aikin lefe ne. Dan Allah ga 'yan mata a soke lefe dan Allah, in ko kun ki ku soke shi, mu kuma za mu ki auren ku. Ora Allah, lefen nan wai menene ya karyan jari na ne, ga kinkom kuma ga tari, ga bashi kuma na tara, farashin ma kuma an kara. In za ka siyo kayan lefen sai ka zub da hawayenka, shi ke sanya maza kwalla, shi da mutuwa aikin uwa ne. Ni auren ma na fasa, kar ku faɗa ko na fasa, ni matsala ta lefe ne. a soke lefe dan Allah, a soke lefe dan Allah. Ni auren yisba zan yi domin shi mai arha ne, matsalar sai dai zawarawa ne. Na so na auri budurwa ne, amma sun ce sai wane, in babu kuɗi kai wane ne, suna ɗaukar ka a banza ne. A dawo yin aure normal, in ba da sadaki na in wuce. A soke lefe dan Allah, a soke lefe dan Allah, lefe dan Allah. Wai lefen nan ma menene, wai menene, duniyar ma ba komai bace, in ka zo ma sai ka mace. Gayuna wai shin me kuka ce kan lefen nan? A soke lefe dan Allah, a soke lefe dan Allah, a soke lefe dan